aiki da kuma hada hawa mallan ya muna aiki haka lokacin nan kuma na aiki da tsaro ba kai baka san inda take faruwa ba kun zo kun samu aiki tun da zuwa rana karfe 12 ban abinci ba kai ba akwai kudi za a baka abinci ka ta kai ga ciki a cikin wani aiki to ciki na salamata ya gara za ka ci abinci ta so mu ga ciki wallahi na gaji to sai na gaji ta so mu ga ciki za ka ci abinci a ciki aiki da wahala yanzu dan Allah kai mata ku ne wutan wala na wallahi amma duk amma ni ka me budurwa ta da ta dai saboda ita nake aiki komai da komai a rayuwata da halaka ba ina gani what